Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan ƙasaitaccen littafin namu mai suna Buri ɗaya, wanda Mamuji ta rubuta, ni kuma Auwal Asa nake karanto muku shi a cikin wannan tasha taku mai suna Lafazi TV da ke dandalin YouTube. Cikin nutsuwa Dr. Sayyid ya ce, ka san wannan aikin dole kai ne ya zama a ce, an yi shi kana kusa saboda girma da mahimmancin da ka fi kowa da shi a kanta. Kuma idan kai tafiya a goben, wane zai tsaya a dukkanin al'amarin idan wani abu ya taso? Ɗauke kai yayi yana ƙarfafa jarumtarsa ya ce, Dakta, saboda aminta da kai akan family na, yasa na kawo maka wannan kuɗin, kuma ka sani ko ban dawo yanzu ba, ba zan taɓa barinka da nauyinsu ba, zan dawo wata rana. Saboda matata ta wace ni kaɗai, ba zan taɓa barinta har wani ya same ta ba, ko ban dawo wa kowa ba, zan dawo mata. Just promise me, za ka kula da ita saboda maraicinta, kar ka bari komai na cutarwa ya zo gare ta. Kallonsa daktaye ya san abin ya girmama, cikin sanyin jiki ya ɗaga kai da ƙyar ya furta, insha Allah, zan kula da ita kamar yadda ne maka alƙawari. Barinka suka ji a wani ɗaki da ke falon dakta. Ya yi saurin kallon ƙofar, hankalinsa na tashi cikin ransa yana cewa, O Allah, ka sa kada patient ɗin nan ya fito ko ya yi magana, saboda tun safe yau da ya farfaɗo bayan tsawon lokacin da ya ɗauka a kwance, yake masa surutan wani sarki, shi bai ma gane mai yake nufi ba, kawai dai baya son a san ya samo shi, saboda yin amfani da shi ya yi bincike cikin sirri akan dilla, ya fallasa asirin asibitin Dikko Dilan da ke kashe bayan Allah ba su ji ba ba su gani ba ta hanyar miyagun ƙwayoyinsu marasa nagarta ba tare da an sani ba. Kallon Zaki yayi ya ga ya ƙura wa ƙofar ido saboda sanin Dr. Sayyid shi ne kaɗai a gidan tun da bai da aure. Saurin nufar ƙofar da Dr. Sayyid yayi yana cewa, a nan muka tsaya a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ci gaba. Sorry. Bari in duba menene saboda na bar mai gyaran AC a ciki yana aiki. Shiga ɗakin yayi tare da rufowa har da sakaki. Da sauri ya nufi gadon da patient ɗin ya faɗo. Da ya gama ɗinke mai gefen cikinsa da har yau ya ƙi warkewa. Wanda dafin wukar da ta soke shi ita ce ta kawo hakan, wanda har lokacin bai dawo hayyacinsa ba yake a kwance. Da ƙyar ya mayar da shi kan gado tare da ɗan gyara shi. Yana gamawa ya ga duk kayansa da hannuwansa sun ɗan ɓaci da jini. Ya zaro ido tare da kallon ƙofar fita, ya san Zaki na can falon, zai zargi wani abu. Toilet ɗin ɗakin ya shiga ya wanke hannuwansa da sauri tare da ɗan goge jikinsa, sai dai kayan jikinsa san ba su gogu ba saboda jinin ya taɓa su sosai. Sharce zufan da yake karyo masa ya yi tare da yin shahada ya fito falon. Sai dai bai san lokacin da ya saki ajiyar zuciya mai ƙarfi ba tare da zama bakin kujera, yana mayar da numfashi saboda ganin Zakin baya nan ya wuce. Tsaye take tana naɗa hijabin da ta gama sallar isha'i da aka yi tuntuni, sai dai tana gurin Zainab kwance, hakan nan take jin ba ta da ƙarfi ko kaɗan saboda yanayin damuwa da faɗuwar gaban da take yawan samun kanta a ciki. Sai ta alaƙanta hakan da halin da take ganinsa kwanakin. Sai jikinta yake ƙara yin sanyi. Aje hijabin ta yi tana ɗagowa, yana shigowa ɗakin cikin sallamar da ta jiyo ƙasan maƙoshinsa. Juyowa ta yi a hankali ta kalle shi, idanuwanta na cikowa da hawayen da bata san na menene ba, sai dai san ba ta iya hana su saukowa kan fuskarta. Ɗauke kai yayi jin garkuwar jikinsa zai karye, da ganin hawayen nata ya ƙaraso a hankali tare da tsayawa gabanta. Bai ce komai ba, ya jawo ta jikinsa ya rungume, ba ta yi wata ba ta ƙanƙame shi tare da sakin sauran kukan da yake son zuwa mata tun yinin ranar ta riƙe shi. Sun jima a haka bai yi yunƙurin rarrashinta ba har ta yi shiru tana ajiyar zuciya a hankali. Sai da shi ma ya ji nutsuwa ta shige shi ya sake ta a hankali, tare da nufar wardrobe ya ɗauki tawul ya zare rigarsa ya fice. Jinta a bayansa ya sa shi ɗan dakatawa bai juyo ba, ita kuma kai tsaye ruwa ta zuba masa a bokiti, ta ɗauko flask da ta zuba na ruwan zafi ta kashe masa sanyin ruwan, ta kai masa bayi ta fito. Har ya dawo daga wanka ya shirya, daga shi sai wandon bacci mai santsi
ya zo ya kwanta cikin jikinta a hankali tare da rufe ido dukkaninsu. Suka yi shiru kamar sun yi bacci, sai dai babu wanda ya yi baccin a cikinsu. A hankali ya zagaye ta da hannuwansa, jikinsu ya haɗu sosai saboda rigar jikinta da ta gama lafewa a jikinta kamar babu kaya. Fuskarsu ta haɗe guri guda, suna shaƙar numfashin juna, wasu sababbin hawaye suka ciko idanuwanta. Ya ji ɗuminsu a fuskarsa, ya haɗe bakinsu da juna, yana ba ta wani irin deep, intimate kiss da ya sa hawayenta ƙarasa gangarowa tana sake shigewa jikinsa baki ɗaya. Da asuba tana ƙoƙarin zuwa wanka ya riƙo ta, tare da zame zanin jikinta ta yi saurin rintsa ido tare da shigewa jikinsa. Ya saki wata irin ajiyar zuciya da ta sa ta ɗan buɗe ido ta kalle shi, ta ga wani irin kallo da yake mata ko ƙiftawa baya yi. Ta faɗa jikinsa tare da sake ƙanƙame shi, tana jin jikinta na rawa. Tawel ɗinsa ya jawo ya ɗaura mata, ya jawo hijabinta ya sanya mata, ya ja hannunta har bayi ta yo wanka ta fito. Kafin shi ma ya shiga, ta tsaya har ya gama suka dawo ɗakin tare. Tun da ya tafi masallaci bai dawo ba, sai da gari ya ɗan fara haske, yana zuwa ya shirya cikin wani leather trouser, black da black shirt da facing cap. Yana kallo ita ma ta shirya cikin doguwar riga atamfa black and blue tare da dogon hijabinta har ƙasa milk. Hannunta ya riko, ta kasa ɗagowa ta kalle shi a hankali. Ya furta, ki je ki ga idan sun shirya su fito mu je. Cikin gida ta nufa, nan ta tarar da Zainab ta shirya, haka ma iya Talatu da ma babansu tuni ya shirya, ya kafe a ƙofar gidan yana jiran su fito a tafi. Don dukansu sun san cewa yau ne ake zuwa asibiti domin aikinta. Shi da Nanu suka hau napep ɗaya, Zainab da iya Talatu tare da Nadiya ma guda ɗaya suka hau. Kawu da amininsa suka hau nasu. Tun da suka isa asibitin, Dr. Sayid ya sa aka shige wani ɗaki da ita. Hankalinta ya tashi musamman lokacin da za su shige. Tana kallon yadda duk su babanta su ma suka yi wani iri hankalinsu a ɗan tashi, sai dai kowa daurewa yake yi. Bayan wasu gwaje-gwaje da rubuce-rubucensu da aka yi, aka kai ta wani ward inda babu kowa sai ma'aikatan asibitin, kuma su ma sai ƙwararru a cikinsu. Kaya aka bata ta canza zuwa na tiyata. Ta zauna tsakiyar gadon ɗakin da take, tana ƙoƙarin danna kukanta da rawar da jikinta ke yi. Ta ji an buɗe ƙofar a hankali. Zaki ne da babanta, ba ta san lokacin da ta fashe da kukan da take riƙewa ba. Tana kallon su, tana kuma jin daɗin ganinsu a taron. A hankali ya ƙaraso ya zauna kusa da ita, tare da riƙe hannunta ɗaya, ya matse cikin nasa. Yana kallonta a hankali ya sakar mata murmushin da yake sumar da ita, sai dai yau ɗin bata suma ba. Ta sauke kai tana sake sabon kuka. Dattiya ma sanyi jikinsa ya kalli hannuwansu da ke sarƙe, sai ya ji kamar ya sake sa igiya ya sake ɗaure musu hannuwan kar su rabe wa juna. A haka ya fice jikinsa babu ƙwari. Dafa kanta ya jinjina mata kai tare da ficewa shi ma. Dama an riga an ɗebi jininsa da za a yi amfani da shi, an gama komai, sai suka zauna zaman jiran tsammanin mun rabuka. Shi kuwa ficewa ya bayan ya ga komai ya kammala har an wuce da ita gurin aikin. Zaman jugum-jugum suka yi, babu mai walwala ko doguwar nutsuwa a cikinsu, saboda ba su taɓa zaman jiran tsammani ba a rayuwarsu, kaf ɗinsu, sai yau musamman dattiya. Da sai yau ne ya ƙara sanin irin son da yake wa ‘yarsa, don kuwa yau karatun Alƙur'anin da ya manta rabon da ya yi sai ya je masallacin a asibiti ya yi, shi dai wallahi da ya sani ba zai yadda da wannan aikin ba. Gwara a bar masa ‘yar tasa a haka tunda ba ido da ƙafa ta rasa ba. Bayan dogon yinin da suka yi gurin jira, an fito da ita an yi aiki cikin ɗimbin nasara. Suna fatan zuwa nan da kwana biyu za ta iya fara magana idan gurin ya warke ya ƙame. Murna da hamdala suka ringa yi, sai dai har lokacin zakin bai dawo ba, gashi har an yi magariba babu ko ɗuriyarsa. Zainab ce ta kwana a gurinta, ba ta farfaɗo ba sai washe gari. Da safe ko da babansu ya zo ya sake tambayar ko zaki ya zo, nan ma Zainab ta ce har yanzu dai. A hankali abu ya yi tsamari saboda har yini ya kuma shigewa babu zakin tun suna dannewa har abu dai ya fara fitowa. Saboda bai taɓa irin haka ba,
ya yi tafiya babu sanarwa ko yaransa. Nadiyar ma daurewa kawai take yi tana ɓoye damuwarta, sai dai san ba ta da walwala musamman da ta ji makoshinta ya yi sakayau. Tana jin za ta iya magana sai dai ba ta son yi. Sunansa take son fara kira a gabansa, saboda shi take son ya fara jin sautin muryarta ko yaya take. Kawu Dattiya duk inda hankalin Sinanu yake ya gama ɗaga musu. Akan su je su nemo inda zakin yake. Nan suka bazama kuma gashi wayarsa san ba ta shiga. Dr. Said sosai ya tausaya wa Nadiya saboda shi da yake duba ta yana auna jininta, ya san yayi mugun hawa saboda tsananin damuwa da tsoron da ke ranta na rashin jin inda yake. Yau kwana 5 da aikin babu labarinsa, kuma yau ne aka gwada maganar ta aka ji ta fito ras. Tana iya magana sosai. Dr. Said ya yi farin ciki da wannan nasarar da suka samu, sai dai su murnarsu ragaggiya ce saboda halin da suke ciki. Ranar da aka sallame su da safe, Zainab na haɗa musu kayansu jiki a sanye, ita kuma Nadiyar na zaune gefe ta yi zuru, idanuwanta sun yi jajir, ta yi nisa cikin tunani. Cikin tsananin tashin hankali babansu ya shigo ya kalle su. Kafin ya tsaida idanuwansa a kan Nadiya da ta yi nisa cikin tunani, duk sai ya ji hankalinsa ya yi mugun tashi. Sai ya kasa faɗa musu abin da ke faruwa, ya fita inda ya yi karo da Dr. Said da ke ƙoƙarin shigowa, shi ma hankalinsa tashi. Rikosa baban ya yi tare da girgiza masa kai ya ce, "Kar ka sanar da ita yanzu." Wani sabon sanyi jikinsa yi da tausayin Nadiyar, ta yanda ƙaramar yarinya kamar ta za ta yi takabar rashin miji da shekaru ƙanana. Zainab ce ta riƙo hannunta suka fito har cikin motar da Dr. Said suka nufi gida. Babu mai magana cikin motar saboda kowa bai da daɗin zuciya. Suna isa gida nan ta tarar da ƙofar gidan cike da dukkanin wani yaron zaki da ke jihar. Ba ta iya gane komai saboda nisan da ta yi a tunani da damuwa. Ɗaki Zainab ta zaunar da ita. Ta fito inda ta ga su iya Talatu zaune kamar gidan mutuwa. Ta ƙarasa gaban iya tana kallonta kafin ta kalli babansu da yaya Ɗahiru da ya shigo gidan yana cire hular kansa cikin wani irin yanayi ya ce, "Wallahi duk hanyar da zan bi don na samu ganinsa a can babbar headquarter da aka rufe sa, an hana ni ganinsa, gashi gobe za a shiga kotu da shi. Kafin a yanke masa hukunci gashi akwai harbi a jikinsa saboda jami'an tsaro sun harbi gefen kafarsa lokacin da suka kama shi." Cike da tashin hankali, Zainab ta zube a ƙasa tana neman fashewa da kuka, sai kawai suka ji faɗuwar Nadiya daga bayansu. Hankali tashe suka yo kanta, kowanne na kiran sunanta. Tana buɗe idanuwanta da suka yi jazir, ta kalli kowannensu tana son yin kuka, amma ta kasa, sai kawai ta miƙe ta shige ɗaki ta silale ƙasa. Sai lokacin kuka mai ƙarfi ya zo mata, Zainab ta yi saurin zuwa ta rungume ta. Ita ma tana hawaye saboda zaki ba shine gatan Nadiyar kaɗai ba, dukkansu shine gatansu. Cikin tsananin zafi da tension na tashin hankali, Ali Dukku ya kalli Am, muryarsa na tashi da zafi da ransa yake ya ce, "Ka san me missing ɗin target akan zaki yake nufi kuwa? Yana nufin ran ubanka da ran uwarka da kai kanka. Ya za ka ce kun yi missing harbin shi, bayan a gabanka na karɓi takardun a hannunsa, kuma kana ji na gama faɗa masa duk wani sirri na ciki har da mutuwar ubansa, da ni ne na sa mota ta taka shi? Na so ya mutu a lokacin amma bai mutu ba, na bar shi ya ƙarasa mutuwa da kansa. How could you Am?" Juyowa ya kalli Zil da ita ma hankalinta ya tashi, da jajayen idanuwansa a fusace ya ce, "Kina jin abin da good for nothing son ɗinki ya yi? He always disappointing me. A duk lokacin da na sa shi muhimmin abu saboda ya ga ina son sa fiye da komai. Nan ana magana a kan rayuwarmu ne, saboda matuƙar ya fito wallahi duk ku yi ta kanku, babu wanda ba zai yi mutuwar wulaƙanci a gurinsa ba." Cikin tension Zil ta ce, "Idan kuwa haka ne wallahi ba zai fito ba. Ba zai kai goben ba bare ya samu damar fita. Wannan kes ɗin a cikin daren nan ya kamata a ɗau mataki." Kallon Am ta yi ta ce, "Ka gyara wannan abin da kuka yi a cikin daren nan. Ka je inda aka tsare sa, offer them $100,000 kawai su bari ku ƙone ɗakin da yake, ya ƙone ya mutu, chapter close." Daga kai Am ɗin ya yi cikin gamsuwa da zancenta. Haka ma Dukkan ya gamsu da wannan, ya juya ya wuce yana cewa, "You better not make any mistake wannan karon." Cikin daren duk wanda ya ce ya rintsa a cikin gidan su zakin ya yi ƙarya.
musamman iya Talatu da babansu da suke ɗauka ciki ne da ita kamar yadda iya Talatu ta faɗa, shi yasa abin ya fi damunsu akan Nadiyar da abin da ke cikinta. Ita dai tana zaune tsakiyar ɗaki ta ɗora kanta kan katifa. Duk da kasancewar an mata aiki tana iya magana, sai dai hakan bai da wani amfani a yanzu. Saboda ko da kalma ɗaya har lokacin ta kasa furtawa, sai idanuwa da take bin mutane da su. Tun cikin daren take jin wani irin nauyin zuciya da rawar jiki na shigarta, saboda jin goben za a yanke masa hukunci da bata san ya rayuwarta za ta ɗauke sa ba. Da asuba da ƙyar ta yi sallah saboda ko tsayuwa ba ta iya yi. Jiri take ji saboda tsananin tashin hankalin da zuciyarta take ciki. Ƙarfe 7 na safe ko ƙarasa bugawa ba ta yi ba, Yaya Ɗahiru ya shigo gidan, hankalinsa a matuƙar tashe. Ya zo da mummunan labarin wutar da ta tashi cikin dare ta cinye komai kurmus a ɓangaren sel ɗin da ke cikin babbar headquarter na police force. Kusan mutum 4 suka rasu, ciki har da Zakin wanda aka ce su je su karɓi gawarsa. Wani duhu dattiya ya ga ya rufe idanuwansa, sai jininsa da ya hau nan take ya yanke jiki a gurin. Nan iya Talatu da Zainab suka saki ihun kuka suna kiran sunansa. Nadiya da ke ɗaki tana jin abin da ya faɗa. Ta rufe idanuwanta a hankali tare da jin wani abu ya taso daga cikin jikinta, ya tokare a makoshinta, kukan ma sam ta kasa yinsa. Sai jikinta da ke wata irin rawa, idanuwanta na ganin duhu-duhu. Tana gurin bata san bata cikin hayyacinta ba. Sai da ta ji Zainab na jijjiga ta tana kiran sunanta cikin tsananin kuka ta ce, Nadiya ki haƙuri da tawakkali ga Allah, zai saka mana akan abin da aka yi wa Yaya Zaki. Amma yanzu yana buƙatar addu'armu, gagawarsa can an kawo. Kallon Zainab ta yi kamar wata wawuya ba tare da ta iya magana ba, saboda bakinta da ya bushe har zuwa maƙoshinta. Haka Zainab ta kamo ta ta fito da ita, inda gidan yake cike da mutane har gaban gawar ta ajiye ta. Babansu da ke gefen gawar yana kukansa babu ɓoyo. Ya kai hannunsa da ke rawa ya buɗe ƙonanniyar gawar tare da sake fashewa da kuka. Su Zainab ma kukan suke yi sosai, miƙewa ta tare da ja baya, tana girgiza kai, sai lokacin hawaye suka gangaro mata a karo na farko da ta yi magana ta ce, wannan ba gawarsa ba ce, komai ƙonewar da zai yi ni zan gane gawarsa, wannan ba ita ba ce, ko Yaya Zaki ya ƙone ya fi wannan, ba gawarsa ba ce. Da sauri iya Talatu da Zainab suka riƙo ta, ganin san ba a hayyacinta take maganar ba. Ta ƙwace da ƙarfi tana kuka ta ce, ina cikin hayyacina ban haukace ba, wallahi wannan ba gawarsa ba ce. Riƙe ta aka yi ganin hauka tuburan na bayyana cikin maganganunta. Wasu kuwa tuni ta fara basu sabon tausayi saboda ganin zaucewa ce ta yi. A haka aka yi jana'izar gawar aka dawo nan aka ci gaba da zaman makoki. Sati ɗaya da mutuwar ta koma kalar tausayi, kowa tausayinta ya fi damunsa yanzu. Don kuwa wata irin muguwar rama da ta yi, gashi san ba ta magana, koyaushe tana ɗakin Zainab kwanci, kuka ma sam ya kafe mata, sai hakan ya taɓa lafiyarta sosai, duk da ma Dr. Sayyid ya zo kusan so 3 yana duba ta. Yau aka yi sati 2 da mutuwar, Nanu ya zo ya kawo mata wasu takardun Zaki da duk abubuwansa da ke hannunsu, suka yi musu sallama kowa zai je ya kama gabansa. Wani irin kallo ta yi masa, idanuwanta na cikowa da hawayen tafiyar tasu, saboda su ne wa'inda Zaki ke yi wa kallon danginsa na biyu, haka su ma yawancinsu duk marayu ne, Zakin shi ne gatansu. Tana kallo suka taru kusan su 34, suka yi mata sallama suka tafi, kowannensu na baƙin cikin rabuwa da inda Zaki ya yi musu gatan da yanzu ba su da mai musu shi. Gashi tun bayan rasuwarsa ake ta kama wasunsu ana rufewa ba wani dogon dalili. Cikin wani irin jin daɗin da ya jima shekara da shekaru yana jira, ya ɗaga takardunsa da suka gama kammaluwa ya ce, Finally, Dila will be the richest business tycoon da babu kamarsa daga yanzu. Kallon familinsa ya yi, da dukkansu kowa ya samu cikar burinsa, musamman Am da ya kawar da Zaki wanda shi ne matsalarsa da mom ɗinsa. Zil na karanta wasu takardu ta ce, Kash masu saurare. A nan za mu tsaya a cikin wannan littafin naku mai suna Buri Ɗaya, wanda taku Mamuji ta rubuta, ni kuma Auwal Asa nake karanta muku.
a cikin wannan tasha taku mai farin jini wato Lafazi TV da ke dandalin YouTube. Za ku iya samun sababbin shirye-shiryenmu ne kaɗai ta hanyar danna subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ga masu tambaya ko kuma sharhi sai su ajiye mana rubutaccen saƙo wato comment. Mu kasance da ku a shiri na gaba. Mun gode. Masu sauraro. Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina. Kibiyar so ka yi ɗanawa zuciya kai harbi na. Wayo ƙauna.